gaya miki kin ga wancan gonan masara eh to gonan babana ne to sannan kin ga wata gona ta me doruwa doruwan ta eh eh gonan babana ne to duk wata gona da ke gani a dannan yankin eh to duk gonakin babana ne ga nan gonaki gare shi fa so na gani ga nan rake ma sannan nuna miki ga nan rake ne ya tun na baban nuna miki in muka haura ta can sama rake ga gonaki da rake sha mamaki gonaki babana yana da gonaki ni kaina ban san iyakan su ba shi ma kanshi bai san iyakan su ba na gani muje nuna miki wata muje muje nuna miki kai tsaya tsaya na gaji da nuna mu wa'annan gonaki daga gonaki zan nuna miki kadaran babana ne fa kai wai ku ba ku da komai ne sai gonaki a mu ba mu ina so in ga gidaje in ga manyan manyan gidaje kan kama da kaman gidaje kana nuna mu wasu gonaki gidaje kai mu ke nan gonaki kin san mu mutanen kauye rumbu me da me duk ba abin da ba mu da shi a rumbunmu akwai hatsi shinkafa dawa masara komai akwai a lambunmu mu je to wai tsaya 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 yanzu kai wai nawa ne ma a aljihun ka ma ni ban da ko sisi kin ganni nan ban da ko sisi amma in dai hatsi ne kuwa a rumbu shinkafa dawa kamar yadda na gaya miki masara komai muna da shi a rumbu a haka kake so na haka kake so na zaka aure ni to ba kya so na ne ba kya aure na haka sai wani uban dada ne kake kawo wani kake nuna mu wasu gonaki gonaki akwai gonaki akwai hatsi za mu aura ciki koshi zaki ci sha rumbu zan ci in koshi iya a kauyen ma aka ce ba ku ba mu mutane abinci a shari'a aka sai dai a bari yunwa ya kashe mutum zaki ciki sha a rumbu duk abin da kike so akwai shi a Allah matsani ka bani gumi ka je ka ci rumbu ni ba zan ci rumbu ba ni mai zan yi da rumbu ina so in ga manyan manyan gida ina zan kakka karabi na koma kamar ganan kuma muna da gonaki muna da hatsi a rumbu na rantse da girman Allah zan fasa maka kai da takalmi na koma koma zan ci rumbu ne sisi bai da shi an yi magana yana gaya mun cewa yana da hatsi a rumbu talla wuce gaba mutane guri